labaran duniya. Labaru da dumi-duminsu babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, ina yi muku lale marhaban a daidai irin wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun su. ECOWAS ta ɗage wasu takunkumai da ga ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Sarkin Musulman Najeriya ya ce zanga-zanga da 'yan Najeriya ke yi saboda tsadar rayuwa ba mafita ba ce. MBS ta ce yawan marasa aikin yi a Najeriya ya ƙaru da kaso 5 a ƙarshen shekarar 2023. A labarin ƙetare kuwa, Trump ya sake yin nasara a zaben Republican. Sai kuma a fagen wasanni inda Dani Alves zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin fyaɗe. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS ko CEDEAO a turance a Faransance ta amince da ta ɗage wasu takunkumai da ta ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini. An gabatar da ƙudurin ne yayin wani taron ƙungiyar na musamman kan zaman lafiya da siyasa da kuma yanayin tsaro a yankin ƙasashen ECOWAS ranar Asabar a birnin Abuja na tarayyar Najeriya. Sai dai ƙungiyar ƙasashen yankin ta ce takunkumin siyasa da aka ƙaƙaba wa Nijar zai ci gaba da kasancewa, amma ta ɗage wasu takunkumai na hada-hadar kuɗaɗe da na tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Gini da wasu takunkumai da aka ƙaƙaba wa Mali. Waɗannan ƙasashe dai sun fuskanci fushin ƙungiyar ECOWAS ɗin ne tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen, inda ta ƙaƙaba musu takunkuman karya tattalin arziki da siyasa. A ƙarshen watan Yulin bara ne dai sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad daga kan karagar mulki, lamarin da ya janyo barazanar ɗaukar matakin soji daga ECOWAS ɗin. A ƙarshen watan Janairu ne ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar ɗin da ke ƙarƙashin mulkin soja suka ba da sanarwar haɗin gwiwa ta ficewa daga sahun ƙasashe mambobin ECOWAS sakamakon abin da suka kira rashin gamsuwa da yadda ƙungiyar ta kaucewa ainihin turbar da aka kafa ta a kai. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun yi Allah wadai da ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar. Abin jira a gani dai shine ko wannan mataki zai sa kasashen su janye ficewarsu daga ECOWAS din. To idan muka da nan gida Najeriya kuwa, gwamnatin Najeriya ta ce za ta rika kama ɗaiɗaiku da kamfanoni da ke yin canjin kuɗi ta haramtacciyar hanya da kuma masu yi mata zagon ƙasa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana haka a wani taro da aka shirya a kan sabbin hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da shugaba Bola Tinubu ya bullo da su. Shugaban ƙasar da ya fito da manufofin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da suka hada da cire tallafin man fetur da barin kasuwa ta yi wa naira farashi. Cikin wata sanarwa da ya fitar, ministan ya ce babban bankin Najeriya CBN yana iya ƙoƙarinsa wajen samar da hanyoyin wadata kasuwar canji da garin kuɗi. Yana mai cewa zagon ƙasa na ta yi wa shirin CBN ɗin kafar ungulu. A matakin daidaita farashin, CBN zai samar da wadatacciyar dala, sannan ya fitar da sabbin hanyoyin hada-hadar ga bankunan kasuwanci da kuma 'yan kasuwa, in ji sanarwar. Gwamnatin Najeriya ta yi kira ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC a turance a takaice da ta jingine zanga-zangar da ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar nan a ranakun 27 da 28 ga watan nan na Fabrairu na shekarar 2024 kan tsadar rayuwa.
Ministan Shari'a Latif Fabemi SAN ne ya bayyana gargaɗin cikin wata wasiƙa da ya aike wa lauyan ƙungiyar kwadagon Femi Falana a ranar Juma'a. Ministan ya ce gwamnati na ƙoƙarin kammala dukkanin batutuwa da ta cimma da ƙungiyar, kuma abin da ya kamata shine NLC ta tuntuɓi gwamnati domin tabbatar da aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma, musamman ma a ɓangaren da matsalolin suka yi katutu. Ya ƙara da cewa zanga-zangar da ƙungiyar ta shirya gudanarwa ta ci karo da umarnin da kotu ta da ke hukunta laifuka da suka shafi gwamnati da ƙungiyar kwadago, inda ministan ya ce ƙungiyar ta shirya gudanar da zanga-zangar ne saboda zargin gwamnati da kasa aiwatar da batutuwan da ta cimma da ƙungiyar kwadagon a ranar 2 ga watan Oktobar bara. A cikin wasiƙar, ministan ya buƙaci lauyan ƙungiyar ya baiwa ƙungiyar shawara da ta dakatar da zanga-zangar, wadda ya ce za ta iya dakatar da ayyukan gwamnati da barazana ga zaman lafiyar ƙasa. To a wani batu da ya shafi tsadar rayuwar a Najeriya, Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga jama'ar Najeriya da su guji gudanar da zanga-zanga, domin a cewar shi ba ita ce mafita kan halin da ake ciki na tsadar rayuwa a ƙasar nan ba. Kalaman Sarkin Musulman da yana zuwa ne a yayin jawaban da ya gabatar a fadar gwamnatin jihar Sokoto yayin wani taron tattaunawa kan halin kunci na rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. A yayin taron da aka gudanar a wannan mako mai karewa, Sultan ya ce tattaunawa kan abin da suka shafi al'umma abu ne mai kyau, domin duk inda mutane suke akwai albarkar kasancewarsu 'yan uwan juna. Ya ce sanin kowa ne dai cewa babu abin da ya buwayi Ubangiji, saboda haka ya kamata a koma a riƙa addu'o'i domin neman taimakonsa. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a turance a takaice, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya CON, ya yi kira ga masu ɗaura aure da su yi gwajin ƙwayoyi drug test a turance, kamar yadda ake yin sauran gwaje-gwajen lafiya kafin ɗaura aure. Marwa ya bayyana haka ne yayin da ya ziyarci mai martaba Sarkin Mubi Alhaji Dr. Abubakar Isa Ahmadu a fadarsa da ke garin Mubi a ranar Asabar 24 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Shugaban, wadda yake gudanar da ziyarar aiki a jihar Adamawa domin ganin yadda hukumar ke gudanar da ayyukanta a jihar, ya bayyana cewa gwajin ƙwayoyi na daga cikin matakan da za su rage yaduwar shaye-shaye a tsakanin matasa, waɗanda su ne rukunin da suka fi ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. Marwa, wanda shine sarkin arewan Mubi, ya samu rakiyar manyan mukarrabansa da suka hada da shugaban ma'aikata Laftanar Kanar Murtala Aminu, daraktan yada labaran hukumar Femi Baba Femi, kwamandan shiyar B Idris Bello da kuma kwamandan hukumar na jihar Adamawa. Da yake jawabi yayin tarbar tawagar mai martaba Sarkin Mubi, ya jinjina wa Janar Marwa, inda ya siffanta shi da wanda Adamawa ke alfahari da shi. Kana ya ce za su ci gaba da bashi dukkanin goyon bayan da yake bukata. Sarkin ya ƙara da cewa suna ganin irin ƙoƙarin da yake yi na raba matasa da harkar shaye-shayen ƙwayoyi, wadda ba ƙaramar musiba ba ce a cikin al'umma. Yawan marasa ayyukan yi a Najeriya ya ƙaru da kashi a ƙarshen zango na shekarar 2023 zuwa mataki na 5 cikin 100 a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS. A wani rahoto da ta fitar kan ayyuka a ƙarshen zangon shekarar 2023 wadda ta wallafa a ranar Litinin ɗin makon da ke ƙarewa, NBS ta ce adadin 'yan zaman kashe wando ya karu daga kaso 4.2 a tsakiyar zangon 2023 zuwa mataki na 5 da kashi 0 a ƙarshen zangon shekarar 2023. A cewar ofishin ƙididdigar, kusan kaso 4.1 na mutanen da ke da shekarun da ya dace a ce suna kan ayyuka ne suka tsinduma harkokin da suka shafi noma, wani matakin aiki ne shi ma a wani ɓarin. Adadin shiga aiki ya ragu zuwa mataki 79.5 a ƙarshen zangon 2023
daga kaso 80.4 na zango na biyu na shekarar ta 2023. Hakan kuma na nuni da raguwar masu samun guraben ayyuka a cewar rahoton hukumar ta NBS. Rahoton ya ƙara da cewa yawan marasa ayyukan yi ya ƙaru da kaso 17.3 a ƙarshen shekarar 2023, saɓanin kaso 15.5 na zango na biyu na shekarar ta 2023 dai da muka fice daga cikinta. NBS ta ƙara da cewa yawan marasa ayyukan yi masu matakin shekaru 15 zuwa 24 ya kai kaso 8.6 a ƙarshen shekarar 2023, inda aka samu ƙarin kaso 1.4 idan aka kwatanta da na zango na biyu na shekarar ta 2023. To a labarin ƙetare kuwa, jam'iyyar ANC mai mulki a ƙasar Afirka ta Kudu ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe duk kuwa da irin sukar da take samu daga al'ummar ƙasar. ANC dai ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen nata ne a ranar Asabar, tare da shirin kawo ƙarshen tashin hankali da ake ciki a ƙasar na rashin wadataccen aikin yi, tare da magance matsalar lafiya tafiyar kaguwar da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta. Tun dai kafuwar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1994 a ƙasar, jam'iyyar ta ANC ke shan suka musamman akan cin hanci da rashawa da kuma rashin iya tafiyar da lamura yadda ya kamata. Sai dai duk da sukar, jam'iyyar ta ANC ita ce kan gaba wajen magoya baya daga dukkanin matakai a faɗin ƙasar, musamman ma a mako sakamakon namijin ƙoƙari da ta yi wajen yaƙar mulkin wariyar launin fata. To cikin labaran ƙetaren da har yanzu muna nahiyar Afirka, inda matakin ɗagewa ƙasashen Mali, Niger, Burkina Faso da kuma Gini takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta sanar a ƙarshen taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da ya gudana ranar Asabar a birnin Abuja na tarayyar Najeriya ya saka farin ciki a zukatan jama'ar jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda abin ke kawo ƙarshen yanayin kuncin rayuwa da aka shiga a yau watanni kusan 7 kenan, sanadiyar rufe iyakokinta da takaita zirga-zirgar harkokin kasuwanci da tsinke wutar lantarki. Ko da yake wasu na ganin matakin ya zo a makare, kasancewar tuni Mali da Burkina Faso da Nijar ɗin suka sanar da ficewarsu daga kungiyar ta ECOWAS domin mayar da hankula akan kungiyarsu ta AES. A ɗaya ɓangaren kuwa, wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun buƙaci a je zuwa mataki na gaba, ma'ana a gaggauta sallamar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa. Sannan lokaci ya yi da ya kamata hukumomin mulkin sojan Nijar su fitar da jadawalin ayyukan gwamnatin riƙon ƙwarya domin baiwa 'yan siyasa damar soma shirye-shiryen zaben dimokuraɗiyya. Kamfanoni da dama sun tafka asarar ɗimbin kuɗaɗe a sanadiyar takunkumin da CEDEAO ko kuma ECOWAS ɗin ta ƙaƙabawa Nijar dai, saboda haka wasu 'yan ƙasa ke fatan ganin an fara maganar biyan diyya. Kawo yanzu mahukuntan jamhuriyar Nijar ɗin dai ba su bayyana matsayarsu ba dangane da shawarwarin da taron na Abuja ya tsaya a kai a ranar Asabar da ta gabata. To a can Amurka kuwa, Donald Trump ya yi nasara karo na 4 a zaben fitar da gwani na jam'iyyar Republican, inda alƙaliman farko na sakamakon South Carolina suka nuna ya doke abokiyar hamaryarsa da kashi 20. Sai dai Nikki Haley ta ce za ta ci gaba da fafutuka, tana mai cewa galibin Amurkawa ba sa ra'ayin Trump ko shugaba Biden. South Carolina dai ta fada hannun Trump kamar yadda sauran jihohin da ya lashe kawo yanzu, wadda hakan ke nuna alamun zai lashe sauran zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar ta Republican. Bayan ƙidayar rabin ƙuri'u da aka kaɗa, Donald Trump ne ke kan gaba da kashi 20 fiye da abokiyarsa abokiyar hamayyarsa Nikki Haley. Nikki Haley ta ce duk da ta taya shi murna, Nikki Haley duk da ta taya Donald Trump murna ta nasara da ya samu a South Carolina, amma ta ce Amurkawa ba sa buƙatar Trump ko kuma Joe Biden a matsayin shugabanninsu.
To a fagen wasanni kuwa lauyoyin ɗan wasan Brazil Dani Alves sun ce za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin da wata kotu ta yanke masa bayan da ta same shi da laifin aikata fyaɗe. A ranar Alhamis kotun ta samu Alves da laifin yi wa wata mata fyaɗe a wani gidan rawa a Barcelona, ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 4 da watanni 6 a gidan yari. Kotun lardin Barcelona ta yanke wa tsohon ɗan wasan na Brazil da Barcelona ɗan shekaru 40 hukuncin ne bisa laifin yin fyaɗe a ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2022. Kotun dai ta yi la'akari da cewa matar bata amince wa Alves ya sadu da ita ba, abin da ke nuni da cewa fyaɗe ya yi mata. Har ila yau kotun ta kuma umarci Alves da ya biya diyyar euro 150,000 ga matar da kuma haramta masa zuwa gidanta ko kuma wurin aikinta ko kuma yin magana da ita, wato ta kowace hanya har na tsawon shekaru 9. David Saenz, wadda yana ɗaya daga cikin lauyoyin da suka kare matar, ya ce sun gamsu da hukuncin da kotun ta yanke. To wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka yi tsayuwa irin ta mai daka wajen tabbatar da labaran sun zo kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da dumi-dumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity